Ga waɗanda ba su riga sun yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. In na shiga Lagos kan in sake in bace in take in nema na kaina kar in kalla wani na ce ki ci gaba da addu'a za ya tabbata sai na kai ki kasan waje ki huta ki shakata shigan farko kawai sai addu'a da ya tabbata ni safafu ko ina suna na ya daukaka sati na uku gidan da bidiyo ta hanyar fada hanyoyi ta bude na samu na kuka na shiga abokan arziki ba su kamar matsa kusa ko da an yi mana da ke zancen babana ma yana zancen yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kuɗi ne kuɗi lokaci ne lokaci kuɗi ne kuɗi lokaci ne mama na da ke zancen babana ma yana zancen yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kuɗi ne kuɗi lokaci ne lokaci kuɗi ne kuɗi lokaci ne kace in na shiga Lagos kan sake in bace in dage in nema na kaina kar in kalla wani na ce ki ci gaba da addu'a za ya tabbata sai na kai ki kasan waje ki huta ki shakata shigan farko kawai sai addu'a ta ya tabbata Mr. Fofotu ko ina suna na ya daukaka sati da uku gidan da video ta hanya fada hanyoyi ta bude na samu na kusa na shiga abokan arziki da suka marmatsa ku kusa ko da an girme ni amma hakan nan na durkusa in garin kwaki na samu hakan Ga waɗanda ba su riga sun yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe kana ku danna alamar